Action! Look, so ta gama wai ba tana bari sai kan ta kariya da shi gyara sosai ka tafi gyara wai sosai ana ba ne musu tare da lemu ana tana cikin frame tana cikin frame kallon farko a nan dama take ne bi ko ya ga mota sai ka je bismillah
ga rana sun za ga mun gaji da Vamos. Allah mana don hawaye ne ka dauke shi da hawaye ba kuma bai zai mai aiki malam haka za ku yi directing ne shi kawai sai da dai ganin abin kawai ba mu ake sun ne to mu je Action! Ballaci ta gida. Oke, me zai maka? Da za mu nan ba. Kun ma zo gurin mutum, fasa. saboda Maka sai ka fara duka ga ba ta fita gurin sai. Tunana wannan ne. Kudo? Ba ma ya ci can. Waya shekaran jiya sai ce zuwa sami ka kai ne ko me ke bari na zuwa nan Shi sun wani da Ji ba kan fuskar shi ne ba shi. Da girwe zan kira da ni za ka ji. tashin zama ai zaman ka. reshen wanda zan fara aiki sai suka ce sai zai fara Daga mu wacce sana'a sawa ga kai. sana sawa ta ba dan iskan gari Ka san me ya faru? muje ne wato ai da gurin shi gonga action Taimako ke nema. Allah ya Amma Alhaji ai wani dalibin turbuwa da ne ka san kaɗan ne kwatin ka an yi haka na so. shugaban su ta fi da karama da Allah ai shi ba wajen da wani wani zai mun fitarci wani ba zai ba a kawai dai ya zai yi shi Allah zai masa kai ya kawai kawai da ba Wanda ke musu da ba shi su kura ya ka dawo ka same shi. Da ba don kuma kake so.
ai da mace wanda yake tagowa bayan ya gama maka bayanin nan nashi shi ne ke cewa da bai gane ni bane ba sorry da ne haka sai ya ce taimako ke nema a wurina sai ya ce sannan da cewa inda har zan faɗo ba shi ne ba kai na farko ne wannan na wuce na ƙarshen da na wuce a nan kamar baka gane ne ba zo kunna ma ne ne zo kuma ya ware da a zo ka gani kai za ka gani bidiyon ne ba live ake magana ba ya karkace silence maka da kace ko sound kaga shi kana saurayi shi ne ka shiga dubin shi nan za mu tsaya wani dai shi ne haka za ku ce